Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Ibrahim TV. A yau kamar yadda gani a cikin jaridar shine za mu tattauna akan wasu muhimman abubuwa akan Google, ko kuma ce sirrin kan Google. Idan wannan ka Google ya kamata a ce ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, idan kuma ya bayyana yana da kyau kai masa subscribe, sannan idan bidiyon ya bayyana like, hakan zai kawo min karfin gwiwa don ka kawo muku bidiyo irin wannan. Kafin cika koyar surutu mu je mu kalli bidiyon da kamar ina muka muku za mu tattauna akan abubuwan da suke sirrukan Google, kuma wasu abubuwa wanda baka sani ba akan Google, wasu abubuwa da aka iya tambaya akan Google. Sakamakon yawanci 75% zuwa 80% yanzu ilimin ya riga kuma akan Google, ya kamata a ce mun san wasu 'yan sirrika na yadda ake tambaya akan Google, ko kuma yadda ake tsara tambaya a cikin hamma da wasu abubuwan da baka san Allah tambaya su a Google ba. Insha Allah idan ka bi na cikin bidiyo za ka gan shi. Kafin cika ku zuciya ya kamata a ce haka ko wayata na fara na ruku kaɗan daga cikin wannan abubuwa. Farko ne yanzu ga wayata, yanzu zan shiga cikin screen din kunna ta. Idan na shiga cikin screen din Allah da zan nuna ku ɗaya bayan ɗaya wasu abubuwa ɗan kaɗan daga ciki. Wataƙila idan wannan bidiyon ya samu kallon ta sosai zan iya ƙarin wani bidiyon, idan shi ma kallon sosai zan ƙara yin wani a irin wancan lokacin da zan yi na fito muku da bidiyo irin wa'annan na wasu sirrika na wasu wanda ba kowa ne sun su ba. A farko yanzu ya kamata in fara kunna wayata. Idan na kunna screen din wayata sai in muku bayani dalla inda na san kowa zai fahimta, zai gansu da yanayin bayanin da zan yi. misali farko yanzu bari in kunna screen din wayata. Yanzu screen wayata ya kunnu, yanzu ya bayyana. Yanzu farko zan shiga cikin Google ina ko kwance bari shiga cikin Google Chrome, tunda shi na fi amfani da shi yawanci. Idan na shiga cikin Google Chrome zan fara ɗaya bayan ɗaya. Misali yanzu wasu abubuwa da ba lallai idan mun sani ba, wannan news ne, bari ta dawo new tab. Akwai abu na farko da zan fara da shi shine Google Calculator. Babu wani ana zaga ya bude calculator Google kenan. To idan mutum zai yi ranar number za ta bayyana, za ka iya misali za ka iya 2 times 5 zai baka number, zai baka amsa ka, za ka sa equal to kana zai baka ga idan goma. Duk wani calculation za ka yi shi normal, babu wani ɓata lokaci ba tare da sai ka in baka calculator kenan. Sannan kuma bayan Google Calculator, bayan calculating da yake yana da scientific calculator a cikin gabanin da sunan scientific, su log, su answer, su wawa ga san dai kala wanda yake scientific, ya san su cos theta, tan theta da sauransu ga sunan normal. za ka iya yin lissafi da scientific calculator ɗinka akan Google Chrome. Ina so in yi bidiyon da sauri saboda kankan ba su yin jaya lokaci da dama, saboda abubuwan suna da na so in fitar da ko guda goma ko takwas ko tara haka. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari in koma in je in yi na wannan, in je in kare sashi ɗin wani abu na biyu. abin na gaba wanda zamu yi shine Google Translate. Google Translate kamar yadda sani wasu da dama sun san Google Translate, sakamakon wasu suna sakamakon ta san sai ba ta musu a sunan Google Translate. Yanzu babu wani wahala, ko zan zaɓi yanayin yaren da nake so. wannan na farko gashi ya wanda detect language, wannan kuma English. Idan ina so ya canza larabci to France ko duk abin da nake so, duk wani yare da nake so ya canza zuwa wani yare, babu wani wahala, kawai zan zaɓi irin yaren da nake so ya koma, da kuma yaren da nake so rubuta ya fassara min, babu wani wahala. Yanzu zan zaɓi irin yaren da nake so. misali anan haka bari mu sa Hausa. To ina so rubuta da Hausa, to ina sa Hausa ya juya min zuwa Turanci kenan. misali da Hausa bari in sa kamar misali saniya, saniya
gashi yana mun kawo babu wani wahala. To haka duk wani abu da nake so in yi translating din shi da Hausa, duk abin da nake so in yi translation din shi wanda rubuta da Hausa ba san fassara shi da Turanci ba, to wani lokacin zai ka ga mutum yana so ya nemo kalma amma sai ka dinga shan wahala ko kai da cikin dictionary ka dinga neman ta Hausa ce amma sakamakon baka san fassara da Turanci sai ka sha wahala. Amma idan da ka yi Google Translate da ka rubuta sunan yaren da yake so ka juya zuwa yaren da yake so, kai babu wani wahala. Da ka rubuta sunan abin zai juya ma, kai zai nuno ma sunan abin da yake so din. So saboda haka mu je abu na gaba ba tare da bata lokaci sosai, saboda ba su abin ya zama lokaci sosai. Bari gani bayan shi shine sai mu je bangaren money converter, bangaren kuɗi inda zaka iya juya kuɗi kaza kuɗin ina ne naira da take da dala nawa yanzu, duk wani kuɗi da ka sanya kuɗin Nigeria, kuɗin Faransa, kuɗin ina ne duk zaka iya yin zaka iya canza su ka ga yanayin kuɗin da yanayin yadda suke darajar su take a naira ka idan ka canza su ba tare da ka sha wahala ba. Ko da a ce ka ji wafa ba sai ka je kana wani tambaya ba, da ka iya za ka convert din yanayin kuɗin ka da ka je an baka, amma wasu ba za ka gane. Yanzu zamu je abu na gaba shine money convert. Shi sai mu je misali in sa da ina so in juya naira zuwa dala, zan iya sa NGN to USA ga ko sa naira to dala, naira in dollar ba wani wahala, za ka ta nuna ma in dollar. kaga daidai kimanin naira kenan a dala, naira daya tana matsayin 0.0026 haka darajar naira daya take a abin da idan zaka juya ta misali ka ce USD in naira, misali in ce USD in naira, USD in NGN, in kana sacin babu wahala za ka yi wani ma daidai take yanzu naira Najeriya a dalar Najeriya guda daya daidai take da naira 381, naira 381 da ɗigo biyu da zero ko kuma ɗigo 20 zanci Najeriya naira. Abun haka yake yanzu kenan, abin da yake tafiya kenan a wannan ka ga wani wahala ba tare da ka sha wahala. To haka in zaka je kowane irin kudi ne na Najeriya, kowane irin kudi ne na wata kasar, idan zaka iya canza su da ran da kai wannan kai sunan kasar zaka huta zuwa kasar da kake so ka canza, babu wani wahala ko zai nuna amsar ba tare da ka sha wahala ba. Sai mu je abu na gaba, shi ma yana da sauki sosai. Sai mu je abu na gaba wanda zai misali in ce ma kamar 3D, misali in sa cards magi kenan, to zan iya ganin abu in 3D in jujjuya yadda nake so, yadda raina yake so. View in 3D misali zaka ga tauna ban view in 3D kamar haka, yanzu za ga magen ta bayyana. Misali yanzu zan view in 3D, zan juya ta yadda nake so, zan ga bayan ta, zan ga wanta, zan ga kasanta, zan ga bayan ta, zan komai da komai zan ganshi, babu wani wahala abu zai mata kamar yadda ka zo sai na sani dan kuwa. Yanzu ga yana budewa ba su kan ran network ne yawwa kamar haka ga magan ta bude, zan iya jujjuya ta yadda nake so, ga kasanta, ga bayanta, ga bayanta, zaka abun kai is very simple, babu wani wahala. Kaga kasanta fa kaga normal duk inda nake so in jiya na magen zan gan shi cikin kwanciyar hankali ba tare da wani ka gani komai na so zan gan shi. To haka zaki, haka duk wani abu ko da masa ko gona ko waye ko giwa duk zan iya canza su in ga yadda nake so in gansa a wannan abana in zan biyu din su in 3D kenan, yanzu babu wani wahala. To sai mu ji abu na gaba wanda shi ma yanzu za mu abun nan an dawo ba yawwa sai abu na gaba wanda zamu yanzu shine
kamar game ne wanda za ka iya yi. Misali za ka na in kana so ka san adadin kudin Bill Gates haka, ko kuma kana so ka gwada Bill Gates spend money abin kamar game ne zai nuna ma cikin sauki za ka yi a irin yanayin yadda abubuwan kudi suke da bai. kaga misali yanzu za a nuna ma irin yanayin kudin da bulke kai su gashi a kamar misali a haka kenan yanayin kudin to za ka zaɓa irin abubuwan da aka yi kashe nan gashi an nuna ma irin dala biliyan 100 dala biliyan 100 kenan ina ga ban manta ba irin ido da yake dala biliyan 100 to haka sai ka ga irin abubuwan da kake so ka zaba ka saya ga sunan ka zaba abubuwan da kake so ga ticket ka siye shi ga waye kuma za ka iya saya nan ga littafi waye in video class tun Amazon Echo Netflix ga takalmi na dala 125 ga airport ga game consoles ga drones irin camera na mai tashi sama ga irin smartphone mai tsada sosai ga bike na dala 80 na dala 800 ga waye da abubuwan da yake so ka saya ga sunan kala ka zaba ga ayyata sahu na kima ka saye shi misali ga house yana tsada sosai dala 2,500 ga waye ga shi nan dai kala designer waye ka zaba ga wannan ga giya ce wannan ma to ina za kana ganin yanayin kudin ki da ya saka rage gaskiya kuma kake ci amma ga yanayin kudin kuɗin da suke har yanzu ko biliyan ɗaya na gaban kashe ba brand ta gan su ga jet ga Rolex na hannu ga mota ta dala 30,000 ga Tesla ga duk in zaɓi irin abin da nake so in zaɓa. game ne wanda za ka iya gwada haka idan za ka iya kashe kudin Bill Gates kenan. Misali ga gida mai kyau ga gold ga waye ga dan ball ga jirgi ga motar yaki ga sunan dai ga sunan ba su kare ba ga helicopter ga waye na banana kai kudi da amma har yanzu ga kaman ba na kashe ga wani mai movie ga waye ga jirgin sama ga waye ga wannan ga sunan kala ga ball mai tsada ga sunan ga irin abubuwan da na kashe nan ga total abubuwan da na kashe yanzu abubuwan da na kashe ga total ɗinsu da abubuwan da na siya ga waki ɗaya ka gan su to misali ka kuɗin ga ki ɗaya kamar ba a ɗebe su har yanzu inda suke har yanzu abin da aka kashe ba su dala biliyan 6 da wani abu ba ga gida abubuwan da aka kashe saboda haka abun ya da wahala a ce za a iya kashe mutum ɗaya da iya kashe su. sai mu tafi zuwa abu na gaba saboda bana so abun ya nisa sosai saboda ina so in yi sauri a ce an gama su duka ko kuma ina so su ɗan yi nisa a ɗan san su da yawa a cikin wannan channel namu duka baki ɗaya. sai ji abu na gaba wanda nake so zan yi shine misali date checking. Misali idan kana so ka san ranakun da aka haife ka kuma baka san shi a hijira ba ko kuma ka san shi a shekarar musulunci idan ka tambaye ka aka ce wace rana aka haife ka za ka iya faɗa a watan bature amma ba ka iya juya ke kuma hijira ba ko kuma watan musulunci ba. to abu na sauki da zaka yi shine zaka iya jiya ka sa shekarar da aka haife ka zai ka sa in hijiri. Misali abin da zaka yi fi sauki anan shine zaka iya sa misali ni yanzu misali in gwada misali in ce 15 May 1995 misali kenan to sai sorry sai in yi search in sa in hijira mafi sauki kawai kaga Zulhijja 15 ga watan Zulhijja shekara ta 1415 bayan hijira shine kai da zuwa ga yau na. to haka duk wani kwanan wata ko wani abu ne ya faru aka manta to abun kai idan ka samu kwanan watan da abin ya faru wanda yake a watan musulunci a watan bature to da ka biya ka kasa in hijira ko zai juya kai tsaye ya baka na watan musulunci babu wani wahala. to saboda haka sai mun shi abun nan time check misali
yanzu sai ana yin wasa a wata ƙasa aka ce karfe kaza za a yi, to kai kuma ba za ka iya gane daidai lokacin kaza karfe kaza a waje kaza daidai yake da na kaza a ƙasar ka. Misali ina gane lokacin wata ƙasa, misali yanzu in ce karfe 3 muga karfe 3 da minti na yanzu ta Najeriya karfe 3 da minti 28 a 3 yansa a karfe na Najeriya irin misali 28 PM in Saudiya, in Saudiya kaga a Saudiya daidai yake da karfe 1 da minti 28 kenan ko, tunda sun sa sha uku da yake karfe a gari yanzu yashi nan da karfe da minti abin nan. Misali yanzu in zan ci jiya in ce in England haka ake rubuta ko, misali direct zai bani irin yanayin lokacin da ake so. Current time in London time converter, babu wani wahala zai biya mun ya bani irin lokacin da ake yanzu. Misali yanzu Najeriya a London karfe 11 yake yanzu daidai a London. To da haka za ka gane wasu abubuwan da dama wanda suke masu nan kala-kala, babu wani wahala. To saboda haka akwai wasu abubuwan amma sakamakon na ga lokaci ya ja sosai, idan na ce za a yi su ɗaya bayan ɗaya za su ja lokaci da dama sosai, sannan kuma abin zai kasa yin armashi ya kasa ba wani damar ya tsara sallahi da saboda haka a duka a nan zan kulle wannan shirin na. Sannan idan bidiyon ya rage ka dole ka yi min subscribe ko kuma ka yi min like a wannan bidiyon, hakan zai taimaka wa ya ji mutane da yawa, haka kuma zai taimaka an samu like da yawa, sannan kuma har abada bunƙasa sosai wannan channel ta bunƙasa sosai ta wani mataki da ba mu zata ba. Saboda haka idan bidiyon muke kadan Allah dan uwa ka taimaka kai min like, sannan kuma kai min subscribe, sannan ka taimaka kai min share zuwa WhatsApp ɗinka da Facebook ɗinka, hakan zai ƙara taimaka mai ƙara fara ƙarfin gwiwa in ga kama wannan bidiyoyi. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba, kafin nake cewa